Assalamu alaikum masu sauraro. Sannan ku da kasancewa da mu musamman a daidai wannan lokaci. A yau kan muku jerin jaruman Kannywood wanda suka ziyarci ƙasa mai tsarki domin aikin umara a shekarar 2022. Amma muna roƙonki da idan yau shine farkon ku zuwa wannan tasha tamu ta Dogon Bene 24 da ku daure ku danna mana alamar subscribing kana ku taɓa ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu riga sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kuma idan bidiyon ta yi muku ku daure ku danna mana alamar likin ma'ana alamar ɗan yatsa don nuna gamsuwa da bidiyon da muka muku. Ku yi kallo lafiya.